Ku da zuwa tashar Fasaha TV, sunana Habib Ali Usman. A yau zan nuna muku yadda za ku iya cire hoton ku background, wato ku mayar da shi transparent picture. Don haka za mu yi amfani da application guda biyu, Pixel Lab da Background Remover. Amma yanzu za mu fara aiki ne da Background Remover. Za mu buɗe shi. In ka buɗe application ɗinka, za ka ga ya nuno ma load picture, ba shi da wani yana. Ka danna load picture, zai ka je da kai cikin gallery inda hotunan ka suke. Sai ka je ka zaɓi hoton da kake so canza ma background. Yanzu ni ga nan zan je in nemo hoton da nake so in canza ma background. Zan yi amfani da wannan hoton na graphics card ɗin nan. Zan cire ma hoton background. Za ka ga ya ce ma kai cropping, abin da yake nufi idan hoton na da girma akwai PD mai akwai white space gefe da yawa, sai ka zo ka matso da space ɗin ya kusa da hoton. Yanzu na riga na zo. Yanzu abin da zan yi sai in danna auto magic. Danna auto magic, za ku ga gaba ɗaya duk farin da ke jikin hoton ya riga ya fita. Yanzu hoton ya riga ya dawo transparent. Sai ka danna nan ka yi saving ɗin hoton ka. Da ka danna ka yi saving, shikenan ya riga ya saving cikin wayarka. Sai application ɗaya da za mu yi amfani da application da za mu yi amfani da shi, wato Pixel Lab kenan. In ka buɗe Pixel Lab ɗinka, ka buɗe shi, kuma bayan ka buɗe shi sai ka ɗauko hoton da kake so ka sa. Za ka ɗauko transparent background, sai ka je ka ɗauko hoton da kake so ka sa. Za ka ga plus button na, in ka danna shi za ka ga ya ce ma from gallery. Sai ka je gallery ka, sai ka dawo cikin hoto. In ka dawo cikin hoto folder da zan shiga Pixel Lab, zan ɗauki hoton da nake so in canza ma background. Gashi nan in na zo ɗauke shi sai in bashi. In na zo sai in dawo da shi tsakiya, sai in dawo nan. In danna wannan kullun nan ga yanda aka nuna erase color, sai ka zaɓe shi. Ka zaɓa kana danna shi kenan. In kuma bai yi ba sai ka ƙara dannawa, ka je ka zaɓi kalar da kake so ka cire, ka danna OK. Ka gani. In kuma kana son ka mayar da shi yanda yake, wannan erase color, shi kenan ka riga ka yi saving. Za ka yi amfani da shi in kana editing ɗin hoto, ka ɗauko wani hoto ka ɗaura saman shi, ko kuma ka je ka shi. In kana so ka yi saving da ka danna nan save as image, shi kenan ka riga ka yi saving. Amma in za ka yi saving, ka tabbatar da cewa yana nan a PNG. In ka mayar da shi JPEG ba zai yi ba. Yawwa. Don haka ni ne naku Habib Ali Usman. Sai ku kasance da ni, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ku manta ku danna subscribe.